yadda mutum zai haɗa maganin cutar ƙanjamau da kansa da kuma taimako mafi sauƙi da za mu iya muku a kai. Kafin na yi wannan postin ɗin, ina yin sa ne da kyakkyawar zuciya, sai da na wanke zuciyata, duk da cewa a baya na taɓa yi kaso cikin 10, Allah ya Ubangiji ya ba wa kaso 6 nasara. 2 daga ciki wasu ya tafi ya dawo musu, amma na ba su tambaya na ce idan ta mummunar hanya ka samu, shin ka tabbata baka koma ma wannan hanyar ba? Kaso 2 su kuma kwata-kwata ma Allah bai ba su nasara ba, don dama babu wani mai ba da lafiya sai Allah. Dama ba likita ke warkarwa ba, kuma dama ba magani ke warkarwa ba, kuma babu wani ɗan adam ko mahaluki da yake da ikon ya warkar. A lokacin da ne wannan postin nan, alhamdulillah, wasu sun yi addu'a, wasu sun yi zagi, wasu sun ce damfara, wasu sun ce kaza, amma su wadda suka yi nasara su sun sani kuma suna kallo na a yanzu. Kai mai zagi dama ka ci gaba da iya abin da ka iya kenan. Ni da ka san na ma ka san tasowa na ma da ba za ka zagen ba, dan ni tun ina yaro ma ni ake zagi na. So duk wanda yake da wannan matsala zan faɗi abin da insha Allahu in yayi, wallahi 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 ka dogara da Allah, ka yi wannan abun, kar ka yi wasa da shi. Ba sharaɗi bane na Ubangiji su ya warkar da kowa, kuma ba sharaɗi bane don wannan ya warke sai lallai wannan shi ma sai ya warke. Duk ba sharaɗi bane. Allah zai warkar da wanda ya ga dama ne, haka ya kashe wanda ya ga dama, haka kuma ya raya wanda ya ga dama. Ka san wannan a zuciyarka. In kuma ka ce ma kai ka gaji ba za ka yi magani ba, kawai duk ƙarya ce, duk shirme ce, to kai ne a ruwa. Za ka wulaƙanta cutar da ta wulaƙanta ka. Za ka kai adadin lokacin da in ma maganin asibiti kake sha jikinka zai koma ya dinga failing, ƙarshe ma je affecting ɗinka, kidney ɗinka. Ka yi wannan asalin magunguna ne na addinin musulunci, asalin magunguna ne na wahayi, na ɗabi'a. Zan lissafo ka nemi waɗannan abubuwa guda 20. Idan ka yi su da izinin Allah, insha Allah kana addu'a, to in Allah yadda za ka samu nasara a kai. Duk wanda ya daɗe yana following ɗina a wannan account ya san lokacin da na yi wannan posting ɗin, zai san lokacin da na dinga ɗaura result na wadda suka samu nasara ta ɓangare na, haka kuma zai san lokacin da nake ɗaura result ɗin wadda suka samu nasara, Allah ya ba su nasara ta ɓangaren su suka yi da kansu. Kada wani ya zo ya ce muku wai ba kaza ba kaza. Kenan duk wannan bishiyoyi da Allah ya daddasa mana a faɗin duniya, shin yana tunanin kenan ba su da wani amfani, ko kuma babu wani wadda Allah zai sanar da shi in dai abu ba ta ɓangarensa ya fito ko ta ɓangaren turawa ya fito ba, kawai shi kenan babu wadda zai sani a duniya ba kenan? Kar ku yadda ku ruɗu, ku yaudaru, a je ana sa ku a wata hanya ce ƙarya ne, ba kaza ba kaza, bayan kuma Allah ya ce mana akwai. Likita baya warkarwa, magani baya warkarwa sai dai Allah. Misali kamar in aka ce maka wake ruwan sama, kai tsaye zaka cewa Allah. Wake biya maka bukatunka, kai tsaye zaka cewa Allah. Wake maka duk abin da kake so a duniya, kai ka san din ka fita kasuwa kokarin ka baya baka. Ko gida in zaka fita sai an ce maka Allah ya bada sa'a. To kenan wa zai baka lafiya? Shine Allah. Dan kawai Allah zai baka lafiya sai ka ki zuwa neman magani? Dan kawai ka gaji, kayi ta yi sai ka ce kai yanzu kai ka gaji, ba za ka ƙara yi ba? Kenan ka gaya wa Allah ka gaji kenan? To ka gode wa Allah ma idan ma Allah ya baka abin sayan maganin dacewa ne baka yi. Akwai wadda wallahi wallahi ba su da hali kuma abin ta dame su fiye da kai. Karin cika ku da surutu, a nemi waɗannan abubuwa guda 20 da zan lissafa yanzu. Na farko a nemi garin si'itir na asali
ba garin sitir na ƙarya wadda ake sayarwa a shagunan masu magunguna ba, sai asalin 'ya'yan habbatus sauda na gaskiya, sai ganyen zaitun na gaskiya, sai asalin garin tafarnuwa mai kyau ɗin mai laushi sosai kimanin cokali 10, asalin ganyen zogale, bawon ruman, bawon itacen girfa, waken kasbara, fasuliya, asalin garin citta cokali 10, asalin habbatun rashad, 'ya'yan harfis, dammul akhwan, sai 'ya'yan tin guda 99, tin dai wadda da ka ji a cikin alkur'ani an ce wattini wazzaitun. Kun ga zaitun? In faɗi wata fa'ida a nan ne ko in wuce? Bari dai in faɗa. Shajaratul mubaraka in ji Allah. Kai idan ka samu cokali ɗaya na zaitun, ku dinga sayan ganyen saboda kar ku je ku sai gari ba mai kyau ba. Idan ka samu cokali ɗaya ka zuba shi a cikin plus ɗan daidai, ba ƙato ɗin nan ba kuma ba wai ƙarami na yawo a hannu ba, a'a ɗan daidai plus, ka zuba cokali ɗaya na garin zaitun, sannan ka kawo tafashashen ruwa ka cika shi ka rufe shi, da safe da kayi breakfast ka sha rabin kofi, normal cup rabinsa, da yamma ka sha. Na rantse da Allah da yake busa min numfashi, wannan a jarrabe ne. In dai typhoid malaria ne ka wuce wannan gurin, ba zancen wasa. Na gaya muku, na wanke zuciyata nake muku wannan bayanin, ba ɓoye-ɓoye. Ka wuce wannan layi, ya kamata ku dinga ajiye ta ma a gida, musamman yanzu lokacin ciwo ne, damina ya zo, typhoid malaria duk yayi yawa. Ku kula da wannan. Sai a nemi 'ya'yan tin guda 99, asalin 'ya'yan zaitun guda 99, da kuma asalin 'ya'yan sabon dabino guda 99. Man habbatus sauda himani ta cikin gwangwani dark blue guda 12. Man zaitun ɗan Algeria alfusul ta doguwar roba guda 1. Man tafarnuwa ɗan Misra guda 33. Zuma mai kyau maras haɗi lita 4. Kowane magunguna cokali 10 ne, amma habbatus sauda da zaitun da si'etir cokali 20 ne. Saura kuma da ban faɗi adadin su ba, cokali 10 za a auna su, sai a dama su, a haɗe su haɗe da juna sosai. Za a ɗauko cokali mai tsawo yadda za a dinga dawulutin ɗinsa saboda su haɗe yadda ya kamata. Bayan an gama dama maganin tsaf, sai a yi alwala, sai a ɗauko maganin a saka a gaba, a ɗauko alkur'ani a karanta tun daga farko har ƙarshe, tun daga bakara zuwa nasi. Kowace sura idan aka gama sai a tofa a cikin maganin, a haka har a sauke alkur'ani a ciki. Ba sai lallai an karance alkur'anin duka ba a rana ɗaya, ko da zai ɗauki sati ana yi ba laifi, amma dai a tabbatar an karanta shi duka. Kuma ba sai lallai mara lafiyan ne zai yi karatun da kanshi ba, no, za a iya ba mu wani abin sadaka yi. Yadda ake amfani da shi wajen sha, farawa da bismillah kafin sha, sannan a ce bismillah, sai a yi astaghfirullah sau 3, a sha cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. Idan kuma ka fara maganin kaga canjin yanayin da baka gane ba, sakamakon kowane jiki da irin yanayin da Allah ya halicce shi, akwai number a bio na TikTok ko kuma Facebook profile ɗina, ka ɗauka ka min magana a WhatsApp, insha Allah zan baka kulawa a kai. Ga wanda kuma yake buƙatan haɗaɗɗen garukan maganin, shi ma kuma akwai number a bio ko Facebook profile, za a iya ɗauka min magana kai tsaye ta WhatsApp, naira 100 ne. In kuma complete kake so duka, za mu yi magana sai a tura maka zuwa duk inda kake insha Allah. Allah ya biya bukata. Kai tsaye daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darut Thaqafa Hafs Global Services Limited. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.